Zan yi magana ne game da waɗansu wawayen mutane da wani mutum yake wawantar da su saboda biyan buƙatarsa. Su ne waɗanda wani mawaƙi yake zuwa ya karɓo kwangila, ya zo ya ce ya sa challenge, ya yi wata waƙa don tallata wani ɗan siyasa ya shiga lungu da saƙo. Ba sa son wannan ɗan siyasa, bai yi musu ba, amma saboda wani abu da aka sa na gasa sai su shigo su dinga maimaita wannan baitukan waƙar har sai sunan wannan ɗan takarar ya je lungu da saƙo, birni da ƙauye, inda duk mutum baya tunani. To dama shi wannan kwangilar aka bashi, ba fa kuɗinsa yake sawa ba, a'a kasuwa ma yake yi, sai ya ci riba. Sai me? Sai ya ci riba. Su kuma wanda suka bada kwangilar ya ba ku tukuici ɗin ya ci ribar, su kuma buƙatarsu ta biya ta hannunku. Domin dama buƙatar ita ce ku yayata su, ku tallata su, baitukan da ya ambata a kansu wanda ba gaskiya ba ne ba. Inda misali, yau mawaƙin nan fa bai san ni ba, da zan je in ce man ina takara a jihar Kano, ni Abu Salma, bai san ni ba, kaga da zan je ofis ɗinsa wani ya raka ni, ba ma san ofis ɗin ba, in kawo kuɗin da suka gamsar da shi, ka ja layi a nan, in yi me? In ba shi kuɗin da sun gamsar da shi, na ce ya min waƙa. Kawai fa sai dai in rubuta man waye ni da bayanai da komai, sai ka ji shi a waƙar yana faɗin nagartata da quality na da alƙawari na da amana ta da kaza da kamanta gaskiya ta, in an zaɓen ba matsala. Bai fa san ni ba, yanzu na je ofis ɗinsa. Yanzu na je ofis ɗinsa ba na ba shi kuɗin da ya gamsar da shi ba. Ya dan Allah, in ba mahaukaci ba, waye ɗan siyasa zai maka kamfen ɗin wanda zai zaɓa? Waye mawaƙi zai gaya min wanda zai zaɓa? Wannan fa bayanin da ne da misalin da na buga da kaina, duk fa wanda iga wannan bidiyon fa ya san gaske ne haka abin nan yake. To in ba wawa ba, waye ɗan siyasa zai, mawaƙi zai nuna ma wanda za ka zaɓa? Ina ruwan mawaƙi da kai? Kai ɗin da za ka je ka ba shi abin da za ka zaɓa, kai ka zo ka ce ma daga Ondo Kano, ba ma a jihar Kano kake ba, iya daga nan Kano zai ma waƙar a je a sake ta a Ondo a dinga saurara, shi na ruwansa. Amma wawayen mutanenmu 'yan arewa, kuna gari ɗaya da mutum, sa'anku ne, abokinku ne, ba ilimi ya bi ku bai zo imai da ku wasu daƙiƙai, shi ya biya buƙatarsa ya samu abin da yake so, ko kuma ku zo ku yi kala huɗu cikin masifa. Wani irin jahilci ne wannan? Ya kamata mutanenmu su gaya kansu gaskiya, mu daina wannan abin da muke yi. Haba da Allah, wallahi wannan abin takaici ne a gurin wawayen mutane.